wawa ta ki zaman aure tana zugatan tabara aure darajarsa tana da kima cikin al'umma domin sa ake samun dukannin da alfarma sunnar manzo dan Amina uwa gunzada amma ta ki zaman aure tana zuga tantabara amma wata ce da miji walla ba dan goyo ba tana zuga tantabara akan miji wai bai kai ba kar da ta like mai aure ba bauta ba dangin yan wahala gille iri ne ma zaki bara amma ko ta ki zaman aure tana zuga tantabara tana gairarin ba miji ya rufa mata asiri ya dauko ta ya aje gida ta yi tasiri ya ba ta ci sha sai tana har ta yokin tsari amma dan da hakan agwagwa sai ta yi fasara agwagwa ta ki zaman aure tana zuga tantabara wai ita ba ta cin masara sai dai nama ba ta aure wai idan miji ba shi da gama aure jari shi ta sa a rai ba ta ladama tsoron Allah babu ko kaɗan kin yi asara agwagwa ta ki zaman aure tare da miji dukkan abinda zai sai ta kushe babu yabawa ko abinda ya yi isashe muzantawa musgunawa take mai karshe ya gaji ya kore ta gilli yau kin yi asara agwagwa ta ki zaman aure tana zuga tantabara ta fara karɓar kiɗa na zawarci ba ta suba a zuciyar ta kullun na ɓaci ba wata kima rayuwa take kan ƙasƙanci ga tsangwamar uwa da uba da take tunkara agwagwa ta ki zaman aure tana zuga tantabara zama ya ishe ta ta hau tunanin tana da ƙawaye suna gidan aurensu ba sa halin yan maye ta fara zagawa ƙawaye tana rinjaye zigar ƙawaye kar su bar miji sai da fitsara agwagwa ta ki zaman aure tana zuga tantabara ta manta aure yaƙin mata ne zaman aure haƙuri ƙarin girma ne ni'ima daraja wannan sai in an zaune cikin bautar Allah aure sunnar baban zara agwagwa ta ki zaman aure tana zuga tantabara tantabara kar ki yi wasa riƙe aurenki kar a kai ki a barki martabar ki ɗakin aurenki kar ki wasa tantabara damƙi halin kirki ki kala agwagwa ta je bulayin ta ke kin tara agwagwa ta ki zaman aure tana zuga tantabara mace ba kima in babu aure hoto ce ko a gidansu za ta zamsa ne yar ware ce kuma ko wani aiki ita za a sa dan goruwa ce sarauniya ce gidan miji sai yanda ta tsara agwagwa ta ki zaman aure agwagwa Allah ya shirye ki kina da baƙin hali ba mai auren ki ce kin ɗauke kyawun hali sannan ki yo koyin matan manzo munzali na bar ku a nan al'amin ne AMC agwagwa ta ki zaman aure tana zuga tantabara